السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم masu albarka, ƴan uwa masu daraja, muna yi muku fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel mai albarka. A yau insha Allah ta'ala muna ɗauke da wani babban sirri na dafa'i da jalabi. Wannan sirri in har aka daure ana buga shi ko ka buga shi, insha Allah ta'ala za ka samu ɗaukaka, za ka samu manyan kuɗaɗe, sannan babban dafa'i ne. Allah zai kare ka kuma daga dukkanin wani sharrin mai sharri. Allah zai tsare maka dukiyanka da rayuwanka insha Allah ta'ala. Sannan ƴan uwa, a yi haƙuri a tsaya a kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, domin akwai wani ƙarin bayani bayan mun gama ba da sirrin da za mu yi a kan wata bidiyo da muka so mu ɗora. To amma mun riga da mun ga wata channel ta riga ta ɗora bidiyon, to amma za mu ɗan yi ƙarin bayani a kan bidiyon insha Allah ta'ala bayan mun gama ba da shi wannan sirri. Don haka sai a yi haƙuri a tsaya a kallatin daga farko har ƙarshe domin a fahimta. Da farko shi wannan yanda ake yin shi, bayan an tashi an yi sallah raka'a biyu, sai a karanta suratul kahfi kafa ɗaya, sai a karanta dahi kafa ɗaya, sannan sai a karanta yasin kafa ɗaya, sannan sai a karanta izawa'a kafa ɗaya, sannan sai a yi lazimin hasbunallahu wa ni'mal wakil 1000. To wannan shine ya tattare jalabi da dafa'i wannan sirrin. Insha Allah ta'ala in ka aikata wannan sirri za ka samu dafa'i da jalabi sosai da ikon Allah da izinin Allah. Shi za ka ringa aikata shi ne in ya so, in ba za ka iya kullum ba, ko duk sati-sati ka ringa aikata shi wannan. Sannan shi wancan da muka so mu kawo, to amma dai an riga da an kawo shi, to amma saboda ƙarfin sirrin da matuƙar shi, saboda kamar yanda aka bada shi ana yi bayanin cewa insha Allah duk wanda ya aikata shi zai samu manyan kuɗaɗe. Allah zai buɗa mai, zai samu kuɗin da bai taɓa samu ba, zai shahara, zai abin da cikin ikon Allah. To haka yake gaskiya, wanda ya ƙoƙari ya kawo sirrin nan ya bada sirri mai kyau, sirri ne mai ƙarfin gaske. To abin da ya sa muka ce za mu ɗan yi muku ƙarin bayani mu ma a kan sirrin, kasancewar mu wanda muka so mu ba ku bai kai wancan aiki ba sosai, shi ya sa muka ce za mu yi muku bayani mu ma a shi irin makamancin sirrin wanda muka so mu ba ku. Sai Allah ya sa wancan channel ɗin ta riga mu kawo shi. To amma da yake akwai ɗan bambanci, saboda kusan dai kamar wannan ɗin wanda za mu bada zai ɗan fi sauƙin kowa ya yi. Kamar yadda shi ainihin wato shi sirrin yake, shi ne aka ce ana samun ainihin ganyen tumfafiya a adadin suratul dahi. Za a rubuta ma kowane ganye guda, za a rubuta mai aya ɗaya ta suratul dahi. In kai amfani da warash, yana da ayoyin suratul dahi adadinsu aya 134 ne. Idan kuma da habs kake amfani, za ka samu wato ainihin kaga ganyen tumfafiya guda 135, saboda ita adadin suratul dahi a habs a ayoyinta, adadin ayoyin 135 ne. Kaga inda habs ka iya karatu,
sai ka samu 135, in kuma warash din ne falillahi alhamdu sai ka samu wato ainihin ganyen guda 134. To abinda yasa mu kamar shi ainihin sirrin namu yanda ya zo mu yanda muke da shi mu namu sirrin insha Allahu ta'ala wancan ba yayi kokari sirri ne ya kawo kusan sirri kowa da yanayin yanda ya fahimci shi yanda ya san shi amma yayi kokari sirri ne mai girma gaskiya mai karfi wanda gaskiya in ka aikata shi insha Allahu zaka mallaki manyan kudaden da baka zato baka tsammani ta ko ta ina ko baka da sana'a cikin ikon Allah. To mu namu zaka samu in ka samu shi wato ainihin ganyen tumfafiyan kamar yanda muka yi bayani zaka samu turaruka ne kala 10 mu a namu. Idan ka samu turaruka kala 10 mu ma zaka samu na ruwa ne turaruka na aiki na ruwa da na itace kawai ka je wurin masu turaruka ka ce a hada maka masu sauki na aiki kala 5 na icce kala 5 na ruwa kala 5 idan aka hada maka su sai ka zo idan ka rubuta jikin suwat dahin kowace aya daidai jikin ganyen sai ka aje su bushe idan suka bushe sai ka daka ganyen sai ka daka turaren garin sai ka cakuda da shi ainihin turaren ruwan idan ka cakuda su mu a namu sirrin zaka karanta suratul dahi zaka zo idan su wannan abubuwa da ka daddaka ganyen tumfafiyar da shi wannan turarin da ka samu na itace da a caccakuɗa in ka samu garwashi mu a namu sirrin zaka zuba ne zaka damka ka zuba in lokacin da zaka yi aikin zaka damka ka zuba sau ɗaya ko ya wuce shi kenan kawai ba sai ka ƙara zubawa ba sau ɗaya ne zaka zuba idan ka zuba sau ɗaya shikenan sai ka karanta suratul dahi kafa daya sai kai addu'a mu a namu in ka dauka zakai da hafs ne to zaka karanta suratul dahi a guda 135 wato adadin ayoyinta a hafs kina in kuma ka dauka da warashi ne zakai zaka karanta suratul dahi a guda 134 zaka iya yin kullum guda daya kullum guda daya zaka iya to kaga wannan ya dan fi sauki wanda kowa zai kuma duk insha Allahu dukkanin su duk wanda kai insha Allahu da wancan din wancan kai in wannan kai duk daya ne insha Allahu ta'ala abinda dai ake bukata za a samu da ikon Allah da izinin Allah a ganin cewa kamar wannan zai dan fi maku sauki nema muka ce duk da an kawo shi a wancan can din ta kawo shi to ma bari mu bada namun saboda ganin cewa kamar ya dan fi saukin aikatawa amma wallahi tallahi kamar yanda aka yi bayani wannan sirri idan ka aikata shi sai ka ga daukaka sai kai kudin da zaka shahara a duniya sai ka shahara sai ka daukaka in ka so in kafa in suratul dahi din daya zaka ringa yi a kullum kaga kwana 134 ka gama in kuma uku kaga zaka iya yi yanda kaga zaka iya yi kai babu matsala fata dai ka kammala mu adadin ayoyinta ake so ka karanta ta suratul dahi din wato mu adadin ayoyinta ne ake karantawa to kun ga kamar wannan ya dan fi sauki kamar yanda muka yi bayani to mu kuma dai a gurin mu dai a gudu tare a tsira tare a kama yan uwa hanyoyin da za a samu daukaka a samu a kubuta daga ainihin talauci cikin ikon Allah da izinin Allah sannan sai a yi liking din bidiyon a yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana.